Assalamu alaikum jama'a masu kallon wannan tasha tamu mai albarka. Idan kuma yau ne ka fara ziyartar wannan tasha tamu, to ka danna mana subscribe sannan ka yi mana liking. Mun gode. Mata ku sani cewa kafafuwanku tsiraicinku ne. Wanda ki bar fuskanki a buɗe, ki rufe kafafuwanki. Domin ta hanyar kallon 'yan yatsun mace, akan iya ganewa tana da daɗi, tana da ni'ima ko ba ta da shi. Misali, idan ka ga mabiyin babban ɗan yatsan mace ya fi babban ɗan yatsan tsawo, to wannan yana nuna maka cewa tana da ƙarfin sha'awa sosai. Idan ka ga babban ɗan yatsan mace da mabiyin babban ɗan yatsan tsawonsu ɗaya, to wannan yana nuna maka cewa tana da ƙarancin sha'awa. Sannan kuma idan ka ga babban ɗan yatsan mace yana da kauri sannan kuma yana da tsawo, to wannan yana nuna maka cewar tana da girman gaba sannan kuma tana da zurfi. Idan kuma ka ga babban ɗan yatsanta ba shi da girma kuma ba shi da tsawo, to wannan yana nuna maka cewa tana da ƙaramin gaba kuma ba ta da zurfi. Sannan akwai mace mai ushirar ƙafa, wato za ka ga tsakanin babban ɗan yatsanta da mabiyin babban ɗan yatsan akwai gaf, wato akwai tsakani. To wannan yana nuna maka cewa mace ce mai daɗi kuma mai ni'ima sosai a wajen kwanciyar aure. Sannan akwai mace mai cikar dunduniya, wato za ka ga bayan ƙafarta a ciki, wajen agararta za a gan shi a cike. Wannan yana nuna maka cewa mace ce mai juriya, wato duk ƙoƙarin namiji tana iya jure masa.